Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع من الجميع وعلى آله كقدره والمقدار العظيم شيخنا da malamai da sharifai da yan al'umma annabi baki ɗaya muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da ci gaban karatu da muke kawowa na ramli da muka ce za mu nuna wata hanya kuma ce karatun hisabi insha Allahu, wanda muna ɗan yin takaitattun bayani kafin nan mu shiga. Kuma lalle wannan hanyar kowa da kowa zai yi amfani da shi, kuma yana da sauƙi sosai, maza da mata kowa zai iya, inda aka bi ƙa'idodin shi insha Allah. Lalle kuwa da yadda Allah ta'ala. To za mu ɗan sake takaitaccen bayani akan shi ilimin taurarin da kuma sunayen taurarin, bincike da kamanninsu insha Allah ta'ala. Lalle kuma kar aje mu game da karatun ramli na wancan da muke aje mu shiru, ba wai mun yi shiru bane, shi ma za mu ci gaba da kawowa. Wannan shi na hisabi ne haka, amma yana da ramli amma ya fi ƙarfi ta hisabi. Kaga ya zama muna ba da karatun ramli kuma muna ba da na hisabi, to shi yasa muka fara na hisabin. Insha Allah mun yi wato karatu na farko, mun yi na biyu, yanzu za mu yi na uku insha Allah. Kuma uwa kar a manta da ainihin danna subscribing da alaman ƙararrawa, sannan a danna liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. To yanzu an fara shi. Wato ilimin taurari wani ilimi ne da yake wato bincike game da yanayin duniya baki ɗaya, wato wajen yanayinta da juye-juyen abubuwan da ke cikinta, kamar sa'o'i, kwanaki, rana, dare, watanni, shekara da kuma su kansu taurari, tare da amfaninsu game da rayuwar 'yan adam. Kuma su kansu taurari suna da matuƙar yawa ta yadda babu wanda ya san adadinsu sai Ubangiji Maɗaukaki. Amma malaman wannan fanni sun tabbatar da cewa kowane yanayi ko sa'a ko dare ko rana ko wata ko shekara, kowannensu yana da taurari, waton tauraro ko taurari da suke aiki tare da wannan yanayi. Misali, taurarin bazara guda 7 ne, na damina ma guda 7 ne, sannan haka na kaka guda 7 ne, haka ma kuma na ɗari guda 7 ne. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu yana da suna musamman da ake kiransa da shi, kuma kowanne ya kama sai ya yi kwana 13 sannan ya fita, wani kuma ya kama. Su ma sa'o'in dare da rana kowanne da sunansa da aikinsa. Su kuwa burujai guda 12 ne, su ne masu tafiya da watanni. To game da sha'anin waɗannan taurari dai akwai tarin
ilimi da kuma bayanai masu yawan gaske, amma dai tunda a wannan guri manufarmu ita ce bayyana yadda ake bincike ta hanyar taurari, to kawai sai mu je kai tsaye ga taurarin bincike. Insha Allahu sunayen taurarin bincike da kamanninsu, su dai taurarin da ake bincike da su, malaman wannan fanni sun tabbatar da cewa guda 16 ne. Kowanne daga cikinsu yana da suna da kuma wata alama da za ta bambance tsakanin kowanne. Kowanne tauraro yana da kafofi guda 4 waɗanda suke bisa tsari na ɗige-ɗige, ko dai ɗaya-ɗaya a jere, ko biyu-biyu a jere, ko kuma daidai da biyu, ko kuma daidai da biyu-biyu, ko kuma a cakuɗe. Ga dai jerin alamun taurarin da kuma sunayen kamar haka. Insha Allahu za ku gani lalle wanda taurarin farko ana ce mai Jaudala ko Kausaji. Taurari na biyu kuma ana kiran shi Hayan ko Rahika, ganan ɗigon shi ma kun gani. Sai tauraro na uku ana kiran shi Utuba Dakila ko Rayya. Sai tauraro na 4 ana kiran shi Bayada. Sai tauraro na 5 ana kiran shi Dariki. Sai tauraro na 6 ana kiran shi Kabla Karija. Sai tauraro na 7 ana kiran shi Humra. Sai tauraro ana kiran shi Inkis ko Mankus. Sai tauraro na 9 ana kiran shi Nasaratul Kharija. Sai tauraro na 10 ana kiran shi Ukula ko Ukula ko Iskafi. Sai tauraro na 11 ana kiran shi Ijtima'i. Sai tauraro na 12 ana kiran shi Nasaratul Dakila. Sai tauraro na 13 ana kiran shi Utubal Kharija ko Sa'ili. Sai tauraro na 14 ana kiran shi Nakiyal Haddi ko Ashkar, kuma ana kiran shi Nakiya. Sai tauraro na 15 ana kiran shi Kabla Dakila ko Kali. Sai tauraro na 16 wanda shi ne na ƙarshe ana kiran shi Jama'a. Tunan jerin tauraro ne muka nuna muku da digo-digon shi da sunayensu. Kuma mai yiwuwa ne a ga cewa tauraron yana da sunaye guda 2, wani kuma yana da suna 1. To wannan ya faru ne saboda yadda malaman gabas suke kiran wasu taurarin ya saba da yadda malaman yamma suke kiran wasu da shi, amma dai duka babu wata damuwa don an sami saɓani wajen suna, matuƙar dai kamannin taurarin duka ɗaya ne. Saboda haka ma wajen bincike duk aikinsu ɗaya ne. Sai kuma insha Allahu a bidiyo na gaba, kar bidiyon ya nauyi, za mu nuna muku yadda ake gudanar da bincike, ɗige-ɗige, yadda ake ɗiɗɗigawa har a fitar da tauraro ɗaya ta wannan
bincike da muka ce za mu nuna muku, to anan za mu dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.